Gaskiya da gaskiya idan da za a tambaye ni suwaye suka fi tsanan junansu kuma suwaye ba sa so su ci gaba, zan ce muku arewacin Najeriya. Me yasa na faɗi haka? Duk wani wanda ya yunƙuro yake so ya taso ya ci gaba, instead of a yi supporting ɗin shi, a nuna mai so da ƙauna ya tashi wannan mutumi ya je inda ba a tsammani, sai dai fa ku ne 'yan arewa ko kuma mu ne za mu zazzage shi, mu yi insulting nashi back to back har ya ji cewa wannan abin da yake yi ya fita a ran shi ya yi give up, which is ba abu ne mai kyau ba. Ku idan ba ku je kun yi karatu ba misali, ba ku yi ilimi ba, ba ku san me rayuwa take ciki ba, mutum ya je shi ya yi bincike ya gano gaskiya ko kuma ya san wani abin da ku ba ku sani ba, instead of ku karɓi wannan abin hannu bibbiyu ko kuma in ma ba ku supporting ɗin shi ku yi shiru, sai ku dinga zagin shi ku dinga insulting nashi har sai kun cire mai wannan abu a rai. Daga ƙarshe a zo a yi 2-0, shi wanda yake amfana sun yi 2-0, ku da already dama kanku a toshe yake, dama ku ba damuwan ku bane a samu ci gaba a ƙasa ko kuma wasu su ƙaru da wani abu, shikenan an yi 2-0. Ba ku bar malamai ba, ba ku bar shugabanni ba, ba ku bar har iyayenku ba, kowa zagi kuke a arewa. So idan kun gama zagin mutanen kowa ya ja koma ya zauna, a haka za ku ci gaba da zama da talaucin ku. Yanzu gashi nan idan kun kalla kudancin Najeriya, ko yaro ƙarami ne ya fito yana abu, ba za ku ga an zo ana zagin shi yanda ku kuke zagin mutanen ku ba. A cikin mutum za ku girma tare da shi, in ya zo social media ya faɗi wani magana, sai ka zo cikin comment section ko kuma ka ɗauki bidiyon ka yi duetting kana zage shi, ko kuma kana faɗan wani magana mara daɗi a kan shi. Hakan kuna ganin cewa wayewa ne ko kuma wani abu ne na daban. Idan kai ba za ka iya abin da mutum ya yi ba, ka yi shiru mana, ko kuma idan kai ba ka yarda da maganar shi da ya yi ba, ka yi shiru ka ƙyale shi.